lafiya lau. Ja kwana. Wannan abun gode Allah. Wannan shi ne babban abin da muka roƙa. Na yi addu'a da yawa. Taɓawa da yalwa da komai. Na roƙi Allah kuma rigingimun da ake yi Allah ka bayyana a tashi gidan nan gida. Indai nan gidan ne Allah, wannan gidan da muke ciki ake rigima. Baƙi ba inda za su kwana. Kulle zawiya. Ana muka a cika soro da ruwa. Ko? Malamin? Ko gida ba ne? To ai muna roƙon Allah ya bani aljanna ta wasili da albarkar darajar Malam. Don yalwa da hairi mai yawa, fal na